farai na mun hankali kawai sai ki tawo min da wando mun riga mun gama satilin take kawai ki dauko wando na ki tawo min da shi. Salamu alaikum. Kisa Allah ya tsire mun albarka. Wannan bugu haka? Kuma na ka zo ran ka bace? Me yake faruwa? Kawai a shiga a fito min da wando na. Na riga mun gama da ita kuma kar ta dauko wando ta tawo min da shi. Ita wa kenan? Ka je ka tambaye ta mana. Ya za ina kama take ko ki dauko min wando ki tawo min da shi. Wai kake magana wai? Ka je ka tambayi yarka. What? Mun gama satilin ta ita kawai ta dauko wando ta tawo min da shi. Me ya haɗa ya ta don danka? Je ka tambayi yarka. Ina zuwa. Aikin banza aikin wofi gama da ke kawai ki ɗauko wanda ki tuwo min da shi na isa Allah ya tsine min albarka. What? Amado. Ke ni babu wani mado. Ƙara kiran sunana kawai ki fito min da wandona. Wani wandon naka kuma na ɗauka. Ke, wai wannan? Baba. To me tsakanin ki da shi? Wallahi Allah baba ban ɗaukan masa wando ba. Ya zo yana cewa wandonsa. Na ci mun bayani me ya shiga tsakaninki da shi. Ya ƙi tsayaye mun bayani. Ni dai abin da na sani baba nan da kusan wata 3 ne na kai masa ɗinkin atamfofi na. To kuma shine da bai ɗinka ba na je na ebo kayan na amma ban sani ba ko a ciki na ɗon masa da wandonsa. Baba wannan yarinyar taka taurin kai ne da ita. Billahi la ilaha illa huwa ba zan bar kofar gidan nan ba sai an fito min da wando na. Kawai mu gama satilin da ita ko ta dauko wando ta tawo min da shi. Haka ake yi. Ke mu je ki duba cikin kayan. Wannan zai tara mu mutane. What? Zo mu je. Ba shi wandon na. What? Ka yi haƙuri ashe a cikin kayan na da shi ban sani. Kin ci sa'a billahi la ilaha illa huwa da bata fito da wandon nan ba ko? Kuma me kake kallo na? What?